Abubuwa guda uku da suka taimaka mu wanda na samu nasara a cikin sana'ar affiliate marketing, amma na uku ya fi kowannen su muhimmanci wanda ina alfahari da shi. So idan kana son ka ji waɗannan abubuwa guda uku ka yi apply ma rayuwarka da business ɗinka domin samun nasara, ka saurari wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, kuma a ƙarshen wannan bidiyon zan ba da wani gagarumin offer insha Allah. Abu na farko da ya taimaka min a cikin sana'a ta affiliate marketing lokacin da nake koya shine wato mayar da hankali akan course ɗin da na yi purchasing domin koyan affiliate marketing. Yawancin mutane suna mallakar kwasa-kwasai ne, ba ma course guda ɗaya ba, kwasa-kwasai suke mallakar wai domin koyan affiliate marketing. A yau zaka ga mutum ya siya wannan course don wai bai fahimci wani abu ba, ya je ya kara biyan wani kuɗi, ya sake samun wannan course ɗin, ya je ya kara biyan wani mutum ma yana da kwasa-kwasai kusan 5. Ni kuwa tun da na fara affiliate marketing still har yanzu course guda ɗaya ne tak na siya. Ban kara siyan wani course akan affiliate marketing ba, amma na siya kwasa-kwasai da dama wanda nake so in yi upgrading skill ɗina, ba wai akan affiliate marketing ba. Akan affiliate marketing course guda ɗaya tak tun a shekarar 2024, kusan yau shekara 2 kenan. Na biyu shine wato implementing wato aiwatar da abin da ka koya. Duk abin da ka koya idan ba za ka aiwatar da abin da ka koya ba, to magana ta gaskiya ba lallai ba ne ka kai inda kake bukata. Maybe kai da kake kallon wannan bidiyo ɗin ka fi ni ilimi fiye da yadda kake tunani, ko ke da kike kallon wannan bidiyon ka fi ni ilimi fiye da yadda kike tunani. Amma me yasa ni na fi ka yanzu na kafa kyamara ina bidiyo ina ilmantar da 'yan uwana akan abin da na sani? Saboda aiwatar da abin da na koya. Yanzu abubuwan da nake koya muku a wannan shafin duk abubuwan da na koya a shekarun da suka wuce, kuma yanzu ne ba zan rike wannan ilimin ba, bari in fito da su 'yan uwana su masu amfana. So duk wani ilimin da kake koya, kama daga addini kama daga na duniya, sai ka aiwatar da shi ta hanyar da ya dace. Babu inda aka ce sai ka jira ka yi complete ilimin ka kafin ka fara aiwatar da shi. Yau na koya maka menene affiliate marketing, ka je ka fara aiwatar da shi. Gobe na koya maka menene personal building branding, ka je ka fara aiwatar da shi. Jibi na koya maka yadda ake generating lead, ka je ka fara aiwatar da shi. Wannan zai sa kana tafiya a hanya, kana samun kuɗi, kana improving, kana a haka har ka kai inda kake tsammani. So ni ma babban abin da na yi a lokacin da nake koyan affiliate marketing course ɗina. Ban mantawa lokacin da na fara koyan affiliate marketing, ba wai iya wannan course ɗin nake ba, akwai abubuwa da yawa da nake. Lokacin ni makeri ne, da safe karfe 6 ina zuwa kasuwa, karfe 5 ina tashi a kasuwa. Bayan na tashi a karfe 5 ba wai ina zuwa gida bane, zan zo in zauna da abokanai na mu yi ta hira. Bayan mun yi hira a sallar magariba idan ta yi, sai mu je mu yi sallar. Bayan mun yi sallah, so karfe 8 wannan idan muka hidar da ishanmu, so za mu tafi karatu da daddare. Akwai inda muke zuwa muna daukan karatun addini daga karfe 8 zuwa 9:30 muna tashiwa. So bayan karfe 9:30 idan muka tashi zuwa karfe 10:30 babu na iso gida. Idan na iso gida, zan ci abinci, in yi shimfiɗe na da sauransu nan, kaga zai doke ni karfe 11. Bayan karfe 11 zan dauki wayana. Lokacin ban mantawa wayana ma hawaye ne, so zan dauki wannan waya, dama yana da cajin ɗinsa. Ina karba daga cajin ba abin da zan yi, saboda in nace zan yi wani abu cajin nan ba zai ishe ni ba. Karfe 12 dare idan ta yi, zan dauki wayana da kuma takarda da biro na, zan zauna in shiga cikin course ɗina, sai in fara scoring. Inda na siya a jiya, yau a nan zan daura. So sai na kai karfe 1 dare kafin in kashe wayana in kwanta. Karfe 1 dare wannan in ta yi, so zan kashe wayana in yi jotting abubuwan da na koya, sannan in kwanta. Da sassafe zan tashi in karanta abubuwan da na yi jotting ɗinsa. Daga nan karfe 7 sai na tashi na koma wurin aiki. A hakan na gama koyan affiliate marketing course ɗina. Kuma cikin daren da na yi koya, da safe in na yi karanta zan yi practice implementing kenan, sai na yi tukun zan tafi kasuwa. A haka har ya zo lokacin da ba na samun damar zuwa kasuwa, har ya kawo lokacin da full time business ɗina ya koma affiliate marketing completely. Sannan abu na uku wanda ya taimaka min shine wato asking question, ma'ana tambaya akan abin da baka gane ba. Yawancin mutane
suka siya course din koyon affiliate marketing. Ba wai wannan course din bane bai da inganci, course din nan yana da inganci, course din nan an yi bayanin komai, but abin da mutane suka rasa shine wato tambaya akan abin da ya shige musu duhu. Zaka ga mutum just wajen creating seller account ko Balpost account ko Pioneer account ko dai duk wani marketplace din da muke amfani da shi wurin promoting digital product, saka ga mutum ya shige mai duhu, a maimakon ya zo ya tambaya a support group sai ya je ya zauna kawai, kai wannan business akwai wahala gaskiya, ba dai kawai ni dai zan mayar da hankali na akan abin da nake, watakila ba ni da rabuwa cikin wannan business din. Sai daga baya can wata 1 zuwa 2 sai ka ga mutane suna cashing out kuɗi na fitan hankali, still zai sake zuwa kai da Allah a yi taimako abu kazan nan mai gane, da a ce a lokacin ya tambaya cikin hikima, da lokacin zai samu information kuma ya ci gaba da kwastinsa ya samu nasara. Ma'ana tambaya cikin hikima zai sa ka samu nasara. Sannan abu na 5 shine wato plan, ma'ana tsari. Kana da buri, baka da tsari, ba za ka iya taba kai achieving ɗinsa ba. So don haka duk wani buri naka ya kasance kana da tsari. Tsarin nan misali kana son kai achieving naira miliyan 1 na kanka nan da wata 3 masu zuwa. Babban abin da za ka yi shine to wannan miliyan 1 da zan yi making ɗinsa cikin wata 3 nan, a sati nawa zan samu, a wata zan samu nawa, sai ka zauna ka lissafa, ka rubuta shi in a sheet of paper. Bayan ka rubuta shi sai ka rubuta to tunda wani abu ne sai na sayar kafin na samu kuɗi, me zan siyar, ka rubuta ga abin da nake siyarwa, sannan adadin mutane nawa za su siya kafin in yi achieving wannan, ka rubuta, sannan adadin kuɗi nawa zan kashe kafin in samu wannan kuɗin, adadin bata lokaci nawa zan yi kafin in samu wannan kuɗin. Ma'ana lokacin da za ka yi improving kanka kaga ka samu wannan nasara, lokacin da za ka sarrafa wato customers ɗinka da sauransu har ka iya making wannan, duka ka lissafa su. Saboda mutane da yawa suna wannan kuskure, idan suka zo wajen kasuwanci kawai ba su da tsari, kowane lokaci dai za su yi kasuwancinsu, musamman ma waɗanda suke gudanar da kasuwancinsu a online, tunda suna amfani da waya, su dai kawai kowane lokaci lokacin kasuwanci. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa bara ma ka gane cewa lalle kai kana aiki akan burinka ba. Ka ware specific time ɗin da za ka yi kasuwancinka, ka ware specific time ɗin da za ka yi improving kanka, sannan ka ware specific time ɗin da za ka ba ma family and friends ɗinka, ka ware specific time ɗin da za ka iya ba ma kanka hutu, kamar yadda kake rayuwa exactly a zahirance haka za ka raba a online. Kuma online shi opportunities ɗinsa zai iya baka damar aiki a ko'ina, wannan shine opportunity. Amma bambancin wai tunda kana amfani da waya babu wahala kaza kaza, magana wannan ka ajiye shi a gefe, ka zamanto kana da tsari, wannan zai iya taimaka ma domin samun nasara. So waɗannan abubuwa guda 5 da na lissafa su ne ginshiƙin samun nasara a kasuwanci na affiliate marketing, daga matakin farko har zuwa ƙarshe. Cikin shekara 2 da fara affiliate marketing na yi making over 6 million a cikin sana'ar affiliate marketing. So wannan su ne ginshiƙin abin da suka taimaka mu. So kai ma din zai iya taimaka maka kuma ka samu nasara fiye da yadda ni na samu. So da haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo kuma ka shirya koya affiliate marketing, ka yi applying abubuwa guda 5 da na lissafa a rayuwarka, musamman ta koyan affiliate marketing domin samun nasara a rayuwarka. Ka daina bata lokacinka da kake a online wanda baka samun komai, just kawai saka data, comment ɗin mutane, liking ɗin mutane, baka san da cewa kana wato pushing mutane je su yi a cikin rayuwarsu, kai kuma kana nan a inda kake ba tare da ka samu komai ba, ka zama consumer, ba abin da kake samu. Wasu sun zama creator suna samun kuɗi. So da haka idan kana son ka zama creator ka samu kuɗi na halal online, to abin da za ka yi shine ka duba bio ɗina. Idan wannan bidiyon a Facebook kake kallo, za ka ga link, ka danna wannan link ɗin, za ka ga inda za ka iya samu affiliate marketing course, ko kuma za ka iya samu damar joining Telegram community ɗina, WhatsApp community ɗina, duka za ka gani, ka zaɓi ɗaya ka yi amfani da damar ka. Idan kuma a TikTok kake kallon wannan bidiyo ɗin, sai ka rubuta affiliate marketing a comment section, zan tura maka DM. Idan a YouTube kake kallon wannan bidiyon, just ka duba description, akwai Telegram number na, sai ka dauka ka yi mun magana domin samun cikakken bayani. To idan ka ji daɗin wannan bidiyon kuma kana son ka samu ire-iren irin wannan bidiyo ɗin, just abin da za ka yi kai sharing akalla mutum 10 zuwa 20 domin su masu amfani. Ni ne na ku Bakar, sai mun haɗu a bidiyo ɗin na gaba. See you in next video.